Yara na gida, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na yara. Shirin yara shiri ne da ke koya mana karatu, rubutu, kai har ma da tatsuniyoyi da waƙoƙi masu daɗi. Sunana Bilkis Amin. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu. Da dawowa a cikin wannan shiri na yara. To yara na gida, a shirinmu na baya mun koyi yadda ake karanta da rubuta manya da ƙananan baƙaƙenmu na Hausa. A wannan zangon za mu koyi yadda ake karanta da rubuta baƙaƙe masu ƙugiya. Amma kafin mu koyi yadda ake karanta da rubuta baƙaƙe masu ƙugiya, bari mu tuna baƙaƙenmu na Hausa. A babba, A ƙarama. Mu sake karantawa yara na gida. A babba, A ƙarama. Yara na gida, A babba, A ƙarama. Ba babba, ba ƙarama. Mu sake karantawa yara na gida. Ba babba, ba ƙarama. Yara na gida, ba babba, ba ƙarama. Ca babba, ca ƙarama. Mu sake karantawa yara na gida. Ca babba, ca ƙarama. Yara na gida, ca babba, ca ƙarama. Da babba, da ƙarama. Mu sake karantawa yara na gida. Da babba, da ƙarama. Yara na gida, da babba, da ƙarama. E babba, E ƙarama. Mu sake karantawa yara na gida. E babba, E ƙarama. Yara na gida, E babba, E ƙarama. Fa babba, Fa ƙarama. Mu sake karantawa yara na gida. Fa babba, Fa ƙarama. Yara na gida, Fa babba, Fa ƙarama. Ga babba, Ga ƙarama. Mu sake karantawa yara na gida. Ga babba, Ga ƙarama. Yara na gida, Ga babba, Ga ƙarama. Ha babba, Ha ƙarama. Mu sake karantawa yara na gida. Ha babba, Ha ƙarama. Yara na gida, Ha babba, Ha ƙarama. I babba, I ƙarama.
Mu sake karantawa yara na gida. I babba, I ƙarama. Yara na gida, I babba, I ƙarama. Ja babba, ja ƙarama. Ja babba, ja ƙarama. Ka babba, ka ƙarama. Ka babba, ka ƙarama. La babba, la ƙarama. La babba, la ƙarama. Ma babba, ma ƙarama. Ma babba, ma ƙarama. Na babba, na ƙarama. Na babba, na ƙarama. O babba, o ƙarama. O babba, o ƙarama. Ra babba, ra ƙarama. Ra babba, ra ƙarama. Sa babba, sa ƙarama. Sa babba, sa ƙarama. Ta babba, ta ƙarama. Ta babba, ta ƙarama. U babba, u ƙarama. U babba, u ƙarama. Wa babba, wa ƙarama. Wa babba, wa ƙarama. Ya babba, ya ƙarama. Ya babba, ya ƙarama. Sannan kuma yara na gida na ƙarshe, za babba, za ƙarama. Za babba, za ƙarama. To yara na gida, waɗannan su ne manya da ƙananan baƙaƙenmu na Hausa. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
dawowa a cikin wannan shiri na yara. Yanzu za mu koyi yadda ake karanta da rubuta baƙaƙe masu ƙugiya. Amma kafin mu koyi yadda ake rubuta baƙaƙe masu ƙugiya, bari mu karanta su. Ba, ɗa, ƙa, ɗa. Yara na gida, baƙaƙe masu ƙugiya su ne ba, ɗa, ƙa da ƴa. To yara na gida, bari mu koyi yadda ake karanta manya da ƙananansu. Ba babba, ba ƙarama. Ɗa babba, ɗa ƙarama. Ƙa babba, ƙa ƙarama. ƴa babba, ƴa ƙarama. Bari mu sake karanta su yara na gida. Ba babba, ba ƙarama. Ɗa babba, ɗa ƙarama. Ƙa babba, ƙa ƙarama. ƴa babba, ƴa ƙarama. Yara na gida, ba babba, ba ƙarama. Ɗa babba, ɗa ƙarama. Ƙa babba, ƙa ƙarama. ƴa babba, ƴa ƙarama. Mu karanta su tare yara gida. Ba, ɗa, ƙa, ƴa. To yara na gida, dama na ce muku baƙaƙen Hausa guda 22 ne. Idan aka haɗa su da baƙaƙe masu ƙugiya guda 4, za su zama guda 26. Amma kafin mu rubuta su, ku dakace mu. Girma
dawowa a cikin wannan shiri na yara. To yara na gida, yanzu za mu koyi yadda ake rubuta baƙaƙen Hausa masu ƙugiya. Yanzu za mu fara da ɓa. Wannan shi ne ɓa. Yanzu kuma bari mu rubuta ɗa. Wannan shi ne ɗa. Bari mu rubuta ƙa. Wannan shi ne ƙa. Yanzu za mu rubuta ƴa. Wannan shi ne ƴa. ɓa, ɗa, ƙa, ƴa. To yara na gida, waɗannan su ne baƙaƙen Hausa masu ƙugiya. Yanzu za mu koyi yadda ake rubuta baƙaƙen Hausa masu ƙugiya ƙanana. ɓa ƙarama. ɗa ƙarama. ƙa ƙarama. ƴa ƙarama. ɓa babba, ɓa ƙarama. ɗa babba, ɗa ƙarama. ƙa babba, ƙa ƙarama. ƴa babba, ƴa ƙarama. To yara na gida, waɗannan su ne baƙaƙen Hausa masu ƙugiya, wanda idan aka haɗa su da baƙaƙen Hausa guda 22 za su zama 26. Kuma kafin mu ci gaba, ku dakace mu. Yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake karanta da rubuta manyan baƙaƙen Hausa tare da masu ƙugiya. Kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yara. Sai mun sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan tasha a cikin wannan shiri na yara. Ni ce Bilkis Amin nake cewa